167 qala mara nabiyyu bi qabrayn annabi ya zuciya ta wajen su kabarka guda biyu fa qala sai yace innahuma la yu'adzaban annabi yace yanzu hakan nan tabbas ana musu azaba ma yu'adzabani fi kabirin annabi yace ba kuma wani abu suka yi babba a ganin mutane ake musu azaba ba amma hadihuma fa kana la yastatu min al-bawl daya a cikin su ya kasance bai sitice kanshi daga fitsari wa mal akharu dayan kuma fa kana yamshi bin namimati ya kasance yana yawo da annamimanci ne thumma akhadha jiratan ratba annabi sai dauki wani ganyen dabino danye fa shaqqa nisfain annabi ya tsaga ta gida biyu fa garaza fi kulli qabrin wahida annabi sai dasa kowanne rabin akan kabari guda qalu ya rasulullahi lima fa'alta hadha sabai suka ce ya ma'aikin Allah me yasa kai haka qala sai ce Allah yukaffafu anhuma ma lam yaybasa mazalla ya ce ina fatan Allah zai sassauta musu azaba matukar wannan ganyen bai bushe ba idan ba ku manta ba asabar da ta wuce da asabar din can nayi wani karatu daga malaman zahiriya da suke ganin cewa dukkan fitsari na dabbar da ake ci da dabbar da ba a ci dukkan su bahir ne kun tuna muka kawo magana akan hadisin Anas na karnuka suna shiga masallacin Annabi suna yin fitsari ba taba samun wani sahabi da Annabi ya taba ce a karuwa a zuwa sun tafi akan cewa su in banda fitsarin baul adami fitsarin dan adam duk wani fitsari bahir ne kawai in ka cire hasha baul adami in ka cire fitsarin mutum kawai shine kawai najasa a wancan satin na kama ganin wasu malamai su kuma da suke ganin cewa dukkan fitsari ma najasa ne da dan adam din don ba dan adam ba suka ce najasa ne sun yi kiyasin shi akan fitsarin dan adam dogaro wannan hadisin to abinda malamai muhaqqiqun suka tabbatar shine akwai qaulul fasl akwai magana matsakaiciya wadda ta hada maganganun su wa'ancan malaman na farko wadda suke ganin dukkan fitsari bahir ne zahiriya kenan da malaman da suke ganin kuma dukkan fitsari najasa ne sai suka yi magana ta adalci suka raba ta gida biyu wanda kuma shine abin da diwa daga cikin malamai yan baya suka zaba kuma shine ma fiqhun da malaman farko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kai Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafin sa al-Mughni juzi na 2 shafi na 65 babu taharatu wan najasat yayi magana yace rawthu ma yu'kalul laham yace dukkan rawthu ma'kulul laham Ibn Qudama yace kashin ko bayan garin abin da ake cin naman sa kaga ana cin naman rago saniya raƙumi tinkiya an gane ai to bayan garin ma'kulul laham duk abin da ana cin naman sa to bayan garin sa wa bauluhu fitsarin abin da ake cin namansa ɗahirun ya ce mai tsarki ne kawai ma'aunin da za ka auna ka gane cewa wannan abin fitsarinsa bayan garinsa ɗahir ne ko ba ɗahir ba shine kawai ya zama ana cin namansa in dai wannan abin shari'a ta baka dama ka ci namansa to da fitsarin shi da bayan garinsa mai tsarki ne ya ce wa haza mazhabul malikiyya ibn qudama ya ce wannan shine mazhabin imam malik ibn anas wal hanabila da ahmad ibn hanbal dukka shine fahimtar su ash-shawkani asinul awdar juzi na farko shafi na 50 ya kawo magana da ke nuna tsahara na fitsarin ababen da ake ci wannan hadisin da muke kai yana sai al-awdar shine hadisi na 102 a shawkani a juzi na farko shafi na 50 yace az-zahiru yace abin da yafi fitowa fili taharatul abwali wal azbal yace tsarkin fitsari da bayan gari min kulli hayawanin daga dukkan wata dabba yukalu lahmuhu indi ana cin namanta yace wannan shine abin da yafi fitowa fili daga nassosin shari'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibn baz alaihi rahmatullah a cikin majmul fatawarsa juzi na 29 shafi da 105 yace hada huwa as-sawab yace maganan a ce fitsari da bayan garin dabbobin da ake cin naman su bahir ne yace shine magana mafi inganci cewa annabawla ma yu'kalu lahmuhu wa rawthuhu kulluhu tahirun yace dukkan fitsarin abin da ake cin naman sa to da bayan garin sa yace tahir ne mithlul ibli yace kamar raƙumai
fitsarinsu bayan garinsu mai tsarki ne. Wal baqar shanaye fitsarinsu bayan garinsu ɗahir ne jin bai baz. Wal ganam tumakai da awakai da ake cin naman su ibn baz yace fitsarinsu da bayan garinsu mai tsarki ne. Wasaid yace kai duk abin da shari'a ta baka dama ka je kai farautar sa a jeji kuma kai farauta ka ci naman sa fitsarinsa bayan garinsa kulluhu ɗahir yace gaba ɗaya mai tsarki ne. Duk abin da shari'a ta hana ka yin farautarsa ko in ka yi farauta ba za ka ci namansa ba ya ce shi ne fitsarinsa da bayan garinsa ba zahir ba ne. Amma in dai shari'a ta baka dama in ka farauto shi ka ci namansa ya ce don fitsarinsa ya taɓa ka bayan garinsa ya taɓa ka ya ce kar ma ka tada hankalinka in ka wanke ne a babin tsafta kamar majinar hancin ka shi taɓa tufafinka in ka wanke wani ra'ayinka ne in baka wanke ba kai sallah da shi ya ce sallar ka ta yi don ba najasa ba ne. Ibn Baz kenan. Matal Isaimin shi ma shine fahimtar sa al-qawl babu maftuh raqam na 35 yace baulun wa rawthul hayawanin ma'akulu tahirun. Ibn Matal Isaimin yace fitsari da bayan garin dabbar da ake cin naman su mai tsarki ne wala yalzamu idza asabaka minha shay. Uthaymin yace idan wani abu ya taba tufafinka ko ya taba jikinka yace ba dole bane an tarsila ka wanki. Ala Mustafa yanzu kawai sai ka ji kana wanke ragonka na sallah sai ma fitsari a rigarka kuma dama ka shirya sallah zaka tafi ba dole sai ka wanke ba in ka wanke ko a babin kazzarnin fitsarin ya dame ka ne ko kar ya bata ma kaya amma ba wai dan a babin kai sallah Allah ba zai karba bane a'a mai tsarki ne kawai yace an tagsila thiyabaka aw badanaka ba dole sai ka wanke tufafinka ba dole sai ka wanke gangan jikinka ba dole bane saboda mai tsarki ne yace wasu malamai suna ganin cewa lahamuhu abin rautuhu wa bauluhu taba'un li lahmihi kawai fitsarin dabba da bayan garin dabba kawai ka kalli naman dabbar idan namanta ghairu ma'kul laham an hana ci to yanzu fitsarinta da bayan garinta najisa ne yanzu ka kaman kare idan ka je farauta da shi kana tafiya da kare a mota sai kare ma fitsari a cikin motar a bus da ake tafiya farauta ko kuna tafiya sai kare daga kafa ya ma fitsari sai ka wanke ba za ka yi sallah da wannan kayan ba saboda ai ba a cin naman kare alade ya ma fitsari sai ka wanke dan ba a cin naman alade kura ana cin naman kura afwan ba ta ciki zaki ya ma fitsari ba za ka wanke ba duk dabbar da kawai ka san ana cin namanta fitsarinta da bayan garinta kawai bahir ne an fahimce ni kura na ce ban ce zaki ba kura hadisi tana bukhari ana cin namanta waƙala matal isimi ne ƙara cewa ma kullu shay'in yu'kalu lahamuhu Uthaymin yace kawai ka rike kaida guda ɗaya dukkan wani abin da ana cin naman sa kawai ka rike farautuhu bayan garin sa wa bauluhu fitsarin sa bahirun yace mai tsarki ne kawai kaga abin na faɗa kenan shi fitsari da bayan garin kawai nama yake bi an gane a cikin majmu fatawa ta ibn taymiya juzi na 21 shafi na 580 ibn taymiya yace qad zakarna an ibn al-munzir ibn taymiya yace mun ambato daga ibn munzir wa gaihi da wani sa annahu lam ya'rif an ahadin min as-salafi daga cikin magabata fa ba a samu wani wadda alqaul bi najasatiha ba ibn munzir yace cikin magabata ba mu samu wadda ma suke maganan cewa wai fitsarin abin da ake cin naman sa kashin abin da ake cin naman sa wallahi najasa bane ibn munzir yace mu a cikin magabata ba mu san wannan maganar ba wa min al-ma'lum yace kuma abu ne sananne alladhi la shakka fihi wadda babu kokonto ciki anna hadha ijma'un ala min najasa yace kusan ijma'i ne daga sahabban annabi zuwa tabi'ai cewa duk abin da ake cin naman sa fitsarin sa ba najasa bane ibn munzir yace wallahi su a magabata ba san ma wannan case din wai a tsaya ana ma ganin cewa abin da ba a cin naman sa wai najasa yace duk babu wannan ma cikin magabata a cikin fatawal kubra still ibn taymiya wannan karan juzu na 5 shafin 313 yace baulu ma ukila lahamuhu ibn taymiya yace fitsarin abin da ake cin naman sa wa rausuhu da bayan garin sa dahirin mai tsarki ne lam yadhhab ahadun min as-sahaba ibn taymiya yace babu mutum ɗaya cikin sahabbai ɗaya rak inji ibn taymiya babu mutum ɗaya cikin sahabbai da tafi ilatin jisihi cewa fitsarin abin da ake cin naman sa
najisa ne. Yanzu ga muna taraddi ne ga malaman farko da suke cewa fitsarin komai najisa ne. Kun tuna su na fara kawo hujjojin su ai cewa fitsarin komai najisa ne. Yanzu ga muna rushe maganar su. Balil qawlu bi najasatihi qawlun muhdath. Ibn Taymiyyah yace magana akan cewa wai fitsarin abin da ake cin naman sa najisa ne. Yace wallahi magana ce ba uwa. Sabuwa ce. La salafa lahu min sahaba, cikin sahabbai ba za ka samu mutum ɗaya rak da ya taba cewa in ana cin dabba fitsarin ta najisa bane. Yace wannan sahabbai ba su ma san wannan kadiyar ba. A cikin sahabbai babu ita. Akwai ruwaya da aka samu daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari cewa ma ukila lahamuhu fala ba'asa bi baulihi. Jabir yace duk abin da ake cin naman sa babu laifi, babu matsala akan fitsarin sa. Wannan sahabin annabi ne fa Jabir. In ka san ana cin abu to karka tada hankalinka akan fitsarin abu, kawai fitsarin shi zahir ne bawan Allah. O qawlu Abi Musa al-Ash'ari, wannan shine kuma fiqhun Abu Musa al-Ash'ari. Fa ala hadha Ibn Taymiyyah sai to gini akan wannan magana ta Jabir da Abu Musa al-Ash'ari, fa inna qawla as-sahabi, yace maganar sahabi aula min qawli man ba'dahum. Maganar sahabi ita tafi dacewa a riƙa akan maganan wanda suka zo bayan sahabbai, wa haqqu an yuttaba, kuma ta fitancanta abi. Fa in ulima annahu intashara fi sa'irihim wa lam yunkirhu fa sara ijma'an sukutiyan. Idan har an samu a cikin sahabbai wane ya faɗi abu kaza, wane ma ya faɗi irinsa, kuma ba a samu sauran sahabbai sun inkari ba, to kaman sahabbai sun yi ijma'i ne kan abin, amma ijma'i ta bangaren yin shiru. Kinan ka iya cewa ijma'i ne cikin sahabban manzon Allah cewa duk abin da ake cin naman sa to fitsarin shi da bayan garin sa bahir ne. Irin wannan magana ya sake yin ta a cikin Majmu' Fatawa juzu na 21 shafi 574 still a cikin Majmu' Fatawa na Ibn Taymiyyah din, wannan karan juzu na 21 still shafi 559. Akwai hadisin uraniyin, kun tuna mutanen da suka zo garin Madina, na kawo hadisin a satin da ya wuce. Sun zo garin Madina, a garin Madina yaki karban su, suka fara rashin lafiya. Annabi ya ce a je a kai su wajen kiwon raƙumai, a dinga ba su fitsarin raƙumai da nonon raƙumai suna sha. Ibn Taymiyyah bayan ya kawo hadisin uraniyin nan sai ya ce wa qala annabi a arabar uraniyin. Ibn Taymiyyah ya ce annabi ya umarci mutane ukul da uraniyin nan an yashribu min abwalil ibl, su sha fitsarin raƙumai, wa albaniha, su sha nonon raƙumai, walau kana najisan. Ibn Taymiyyah ya ce in a ce da najisa ne fitsarin, lama udhina lahum bitadawi bizalika, ba zai musu umarni su yi magani da najisa ba, saboda manzon Allah ya ce Allah bai sanya warakar al'umma ta cikin abin da ya haramta musu ba. Annabi ya ce ka je ka sha haram, annabi zai ce ka je ka sha abin da najisa bane. Walau azina lahum ala sabilid darura. Ibn Taymiyyah ya ce kuma in a ce da annabi ya musu izini ta fuskan larura ne, in a ce abin najasa ne amma annabi ya musu izini ta fuskan larura ne, la wajaba an yubayyana lahum. Yace da manzo Allah wallahi ba zai shiru ba, annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu bayani to amma ku saurara, wannan abin fada na muku izini a babu larura ne, ku kadai nawa izini ku amfani da shi banda ku babu wani. Misali hadisin da ke Abi Dawud, mutumin da ya saki matar shi saki daya, ya saki ta saki biyu, ya saki saki uku, ya zo ya ta da hankali a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalin shi ya tashi. Manzo Allah ya ce yanzu kai me kake so ummaka? Sai ya manzo Allah ni ina so addu'a mu mafita idan ba zan iya babu ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka maida ta, kai kadai na ma izini ka maida matarka a wannan gabar, banda kai wani ba yi da wannan kofar. Yanzu kaga ai wani ba zai zo ya dauki wancan hadisin wannan mutum ya daura a kansa ba ko? Dan annabi ya ce na kai kadai ne. Mutumin da ruwayarsa take cikin sahih Muslim da ya tsaya ya tattaba mace a kwanan masallaci, ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya manzo Allah na ta mu hadda wata mace yanzu a kwana, duk abin da ka san miji zai da matarsa nayi banda tarawa, annabi fa halli min tauba, ina da tuba. Annabi ya ki bashi ansa, akai azhar da shi, akai la'asar, akai magariba, akai isha, akai asbahi, aka sake azhar. Manzo Allah sai ya ce ina mai tambayar nan ta jiya? Yace gani. Sai ya ce sallon nan biyar mun yi da kai, ce kwarai mun yi. Sai ya ce innal hasanati yudhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Yanzu wannan salo da kai sun tafiyar da wancan zunubin da kai. Yace ya manzo Allah aliya khassatan, wannan bonanzan ta ni kadai na. Yace a'a li ummati ammatan, ga al'ummata ne duka. Kaga inda akan shi ne shi kadai, da annabi ya ce akan wancan shi, annabi ya ce akan kai kadai, amma da ce a ba kai kadai bane, duka al'ummata sun saba wa Allah suka yi salloli suna kawar da zunubin. Mun gane
to shi sa ibn taymiya yake cewa inda a ce larura ne yasa annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a babul larura kai kadai aka maka izini kai haka banda wani to tunda manzo Allah bai faɗi haka ba ya nuna kenan abu ne kowa ma yana da dama ba ta fuskar larura ba ta fuskan shi fitsarin raƙumin ba najasa bane sannan yake cewa la wajaba an yubayyin lahum wujuba tathhir afwahihim kuma da manzon Allah bayan ya musu ya ce to kuma idan kun sha a babu larura ya wuce cikin ku wanke bakunan ku waydihim ku wanke hannayenku wane ta kwanukan da kuka da fitsarin ku sha ku wanke su falan malam yakun shay'un min zalik lokacin da ya zama babu ɗaya daga cikin wayannan ababan dalla ala annahu ghayru najis wannan yake nuna cewa ba najasa bane fitsarin ai ba zai ka sha fitsarin ba sai ka zuba a kwananka sai ka sha da bakinka zai yi ma hannunka sai ya taba kuma zai zasu yi sallah fa annabi ya sani ai annabi ya ce duk sai ku wanke hannayenku yi kaza to da annabi dubbe wannan bayanin cewa ba najisa bane ibn taymiya ya sake kawo hadisin da muka kawo na sallah fi marabidil ganam sallah a madaurin tumaki da awaki annabi sallallahu alaihi wasallam ibn taymiya yake cewa manzo Allah izini ai sallah a madaurin raqumai ya hana sallah a matsayin madaurin raqumai amma yace ai sallah a madaurin tumakai da awakai walau kana bauluha wa rausuha najis ibn taymiya yace inda a ce fitsarin su da bayan garin su najasa ne lama adina fi salati annabi da ba zai yi izini ayi sallah ba idh yashri salati taharatul makan shar'in zaka yi sallah ya zama sai ka cika sharuɗa uku albadan was-sawb wal makan tufafin ka tahir jikin ka tahir inda zaka yi sallah tahir amma da annabi ya ce kai nan fa da najisa ba zai ku yi sallah a wajen ba annabi da basu ya ce ku yi sallah a madaurin tumakai da awakai ya nuna kashin su fitsarin su ba najisa bane kenan ya zama magana kuma mun shigo magana akan dabbobi ma still a cikin majmu fatawa ta ibn taymiya din shafi na jini 21 shafi na 571 ya kawo ruwayar dan Abbas tana cikin Bukhari hadisi na 1607 tana cikin Sahih Muslim hadisi na 1272 dan Abbas yace tafan nabiyyu fi hajjatil wada'i ala ba'irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafin sa na hajjatul wada akan raqumi yastalimu rukna bimihjan manzo Allah yana taba rukuni da wannan kwagirin nashi ibn taymiya sai yake cewa inna idkhal al-ba'iri al-masjida shigar da raqumi cikin masallaci ma irin na harami ba masallaci haka ba masallacin harami wa tawaf alai da kuma dawafi a kansa da yin ala taharati baulihi wanda yake na tsarki fitsarinsa mai tsarki ne in a ci ai ba zai yi ka shiga kai dawafi akan raƙumi cikin harami har ka gama ka ce ba zai fitsari ba zai wahala ai mishuna zai yi ka shiga kai dawafi duka fito a ce fitsari ba raƙumi bai fitsari ba yace wannan dawafi yanda kenan tunda annabi ya shiga da shi kuma annabi ya san zai yi wa raƙumin yayi fitsari zai yi fitsarin amma annabi ya shiga da shi yanda kenan fitsarin shi ba najisa bane id la yu'manu bawluhu fi athna'i tawaf ibn taymiya yace saboda ba za a nutsu da cewa ba zai yi fitsari ba lokacin da ake yin dawafi a hujja ga wata hujja ma daban Uthaymin a shashal mumti ala zalil mustaqni juzi na fari shafi 150 na tare ismi yake al-bara'atul asliya ibn taymiya yace al-bara'atul asliya asali shine fa fal aslu tahara hatta ya'ti ad-dalil ala najasati shay ibn taymiya ismi yace mu asali da kaida a musulunci komai yana nan ababin mai tsafta ne komai yana nan ababin mai tsarki ne ba a ci abu mara tsarki ne sai nassi ya zo ya ce wannan abin bai da tsarki amma komai da ka sani ba basari mai tsarki ne aslan shari'a ta ware ababen da ba su da tsarki haka amma to banda kaza kenan wanda aka waran su ne marasa tsarkin sauran fa ba sai an ce ma wane mai tsarki an barka da duk masu tsarki ne kawai matsala ta gaba amma muka ci wa'annan wadda ake cin naman su bahir amma kuma duk dabbar da ba a cin namanta fitsarinta bayan garinta shi kuma najasa ne kaga magana ta adalci wanda ake cin nama bahir wanda ba a cin nama ghairu bahir mun gane ibn qudama al-maqdisi still a cikin al-mughni juzi na 2 shafi na 64 yace wa ma kharaja min al-insani duk abin da ya fito daga jikin dan adam awil bahima ko abin da ya fito daga jikin dabba allati la yu'kalu lahmuha wadda ba a cin namanta
min baulin wani abin fitsari ne fita a jikin dan adam ta ko ina ko fitsarin ya fita in fitsari ya fito ta baki sunan shi najasa dan adam ne amai da aka duba aman sai aka ga aman fitsari ne wannan fitsarin koda ta baki ya fito najasa ne dan adam ya samu preparation typhoid preparation fashewan hanji din nan sai amai ya aman bayan gari wannan bayan garin kada ka ce ai ba ta ƙasa ya fito ba ta sama ya fito najisa ne yake cewa fa huwa najisa ne yani ma kharaja min as-sabilain yace musamman ma abin da yake nufi shine abin da ya fito ta fuska guda biyu ta gaba ko ta baya kal bauli ibn qudami yace kaman fitsari daga dan adam ko dabbar da ba a cin namanta najisa ne wal ghaid bayan garin adam da dabbar da ba a cin namanta najisa ne wal madhiyu maziyin dan adam maziyin dabbar da ba a cin namanta najisa ne wal wadiyin dan adam da wadiyin dabbar da ba a cin namanta najisa ne waddam jinin dan adam da jinin dabbar da ba a cin namanta najisa ne wa hadha la ya'lamu fi najasatihi khilafan illa ashya'un yasira yace wannan ba mu san wani sabani ma cikin malamai a babu najasa sai dan wani sabani kadan da aka samu daga wasu na ganin jini din ko da ba a cin dabbar yana zama najisa bai zama najisa daga dan adam magwanta nayi wani karatu a baya ko malam kai kun yi tunuwa sayu wani karatu ne akan jini a baya sosai din nan kun tuna ina fa bai wuce sati 4 ko 5 fa ko an manta da muna magana akan jini na shiga uku an tuna karatun amma bai wuce fa sati 3 ko 4 ba wadda mun kawo magana muka ce dukkan jini najasa ne muka ce hasha damul insan fi hal qital muka ce amma banda jinin dan adam a lokacin da ya tafi yaki idan jinin muka ce shi ma wadda har muka ce Abu Hanifa ya ce idan bai wuce gwargwadon dirham ba kun tuna ga ma karatun fa da abu nisa kwana bai jima fa nayi shi fa akan maganar jini wani abu irin nan ne wadda muka ce Uthaymin bayan mun kawo hujjoji da suke ga dukkan jini najasa ne muka ce sai muka kawo maganar Uthaymin ya ce to amma banda jinin dan adam a lokacin da ya tafi yaki saboda sahabban mazalar sawa da sallallahu fi jirahim sahabbai ba su yi suna sallah cikin jinanan su an je badar an je uhud da jinanai a jikin suna sallah muka kawo qadiyar sayyidina umar an soke shi da barandami amma ya cigaba da sallah kun tuna muka kawo qadiyar ali bin abi talib qadiyar sahabbai da suke sallah da jinanai a jikin su sa'ad ibn mu'az da jinanai a jikin su muka ce wannan shi daban jinin su a babin yaki shine kawai exceptional saboda manzon Allah ya ce launin dam wa rihul miski annabi ya ce jinin a lahira launin jini amma kuma kanshin shi kanshin almiski ne tunda annabi a lahiran ma ya kwanta almiski muka ce tahir ne kenan wannan jinin ya samu shi da annabi cewa jinin mutum da ya ji ciwo a babin jihadi shi kadai ne jini tahir bai wuce ta ɗaya ba ko an sai ya wuce ta ɗaya yau bai wuce ta ɗaya ba ai ina bai ma kawai ta ɗaya ba ko barakallahu fik ba gashi nan ma a san wallahi babu da zasu dam wa kayfiyatu ghaslihi yawwa kwarai na kama ga Imam Malik ma Ibn Anas kun tuna karshe bayan mun kawo inda santo jinin komai muka kawo na mutum muka ce Uthaymin ya ce shi banda shi dogo da wannan abun da muka faɗa ko a Al-Kasani a cikin Bada'i'us Sana'i juz'i na farko shafi na 81 dan Hanafiya ne yace baulu ma la yu'kalu lahamuhu najis shi ma yace fitsarin duk abin da ba a cin naman sa najisa ne Kasani fa yace najasatan ghalizatan bil ijma najisa fa karkace najisa karama najisa ce ka kausafa wani ijma'in malami aka samu akai kenan da fitsarinka da fitsarin kari a babin girman najisa su duk matsayi su daya da fitsarinka da fitsarin zaki a babin najisa ba wani wai naka yafi dama dama dukkan su najisa ce galiza mai kauri a Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab juz'i na 2 shafi na 548 yace amma baulu baqil hayawanat yace amma fitsarin sauran dabbobi allati la yu'kalu lahamuha annawi yace wadda ba a cin naman su fa najisun nawawi yace najisa ne indana a wajen mu shafi'iyya wa inda Malik hakan na Imam Malik wa Abi Hanifa da mun kama ganin Kasani a sama gashi na ai dan Hanafiya ne wa Abu Hanifa wa Ahmad da Imam Ahmad ibn Hanbal wal ulama kafatan nawawi yace da duk
dukkan malaman duniya an samu ijma'i duk dabbar da ba a cin namanta fitsarinta bayan garinta najasa ne bil ijma. Kaga yanzu sai ka ɗauko magana Ibn Hazmin da ne mata karatu biyu da yake cewa su fitsarin dabbar da ma ba a ci zahir ne. Kun tuna? Ya kawo hadisin Anas na kare na shiga masallaci na bai fitsari. To sai kaga su Ibn Hazmin su a bayan wa'annan malaman ne ai. Shi yasa malaman yanzu suna cewa qaulun muhdas magana ce fa da ta taso daga wajen zahiriya kwana-kwanan nan. Da aka sai mu ce to magana matsakaiciya a babun fitsari sai mu ce muna da fitsari part biyu. Duk dabbar da ba a cin namanta ko dan adam ne ko ba dan adam ba in dai abu ba a cin namansa da fitsarinsa da bayan garinsa najasa ne. Mun ji wannan? Duk dabbar da ake cin namanta sai mu ce ta saba wa dan adam da fitsarinta da bayan garinta ba najasa bane. Dabbar da ake cin namanta ta saba wa dan adam ba basariyu fitsarinta bayan garinta ba najasa bane. In ka taka zaka zo masallaci ba sai ka wanke kafar sai dai karɓa ta mana kafet sai dan wannan ka wanke kafarka amma ba dan wani najasa bane ka zo masallaci kai sallah Allah ya karba. Amma in dai ana cin namanta zahir in ba a ci fa najis magana matsakaiciya. Insha Allah ta'ala sai kuma zamu dauki gaba ta gaba. Akwai ruwayar da ta zo ta da amma al-akharu fa kana yamshi bin namimati ko dayan yana tafiya da annamimanci. Akwai ruwayar yamshi bil ghibati dayan yana annamimanci dayan kuma yana yin giba. To sai mu tattauna akai insha Allah. Allah ka sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana